Ahmad aka ne mai takalmi. Zan tattauna da ku akan matsalolin rayuwa kun ji. Naga irin damuwoyi har yau sun ki karewa. Za mu tattauna, za mu tattauna. Mutane da dama sun bar hanyar gaskiya, ba sa zama cikin haƙuri suna juriya. Sai mutum yayi laifi kaga har yana tutiya. A danna haƙƙi ba a tsoron Allah bai ɗaya. Ka gani lauya ne ina shari'a kan gaskiya. Akwai wani bawan Allah da ya zo abin tausayi, ya ce da ni an cuce ni wayo ya zanayi. Na kai ma wancan sammaci domin shari'a ayi, ya je ya bada cin hanci shari'ar domin kar ayi. Alƙalin ya karɓa abin tausayi, ƙarshe wancan ya kashe wancan ba a biya haƙƙin ba. Laifin alƙali ne ko kuma ya ƙara? Zan tattauna da ku akan matsalolin rayuwa kun ji. Naga irin damuwoyi har yau sun ki karewa. Za mu tattauna, za mu tattauna.